Na san za ku ce kai wannan ta dame mu da a rage yawan calories ɗin da ake ci, amma kuma ina labarin waɗanda babu abin da ba sa ci amma kuma ba sa taɓa yin ƙiba. Yawancin waɗannan mutanen za ku ga idan kuka duba danginsu tun kaka da kakanni babu masu ƙiba kwata-kwata a cikinsu. Abin da hakan yake nufi kuwa shine gado yana da tasiri akan yanayin jikinmu. Yawancin kuma wannan mutanen za ku ga ba wani abincin kirki suke ci ba. Sai ku ga mutum ya yini gabaki ɗaya ranar babu abin da ya ci, sai can wata yamma sai ya je samu abinci mai rai da lafiya sai ya ci. Kullum kuma rana ta Allah hakan yake yi. A tunaninmu za mu iya cewa ai yana iya cin komai da yake so baya ƙara ƙiba, amma ba ma la'akari da cewa yin ranakin gabaki ɗaya baya cin abinci, saboda haka ko daga nan ya rage yawan adadin sinadarin da yake ƙara kuzari da yake ci kullum. Wani kuma abin dubawan shi ma shine metabolism, wanda a Hausance yana nufin yanda jikinmu yake sarrafa abinci ya fito da calories ɗin nan da jiki zai amfani da shi. Wani metabolism ɗin shi yana da ƙarfi ko a ce yana da sauri, wani kuma nashi haka a hankali yake. To wanda metabolism ɗin shi yake da sauri ko yake da ƙarfi, nan da nan zaka ga duk abin da ya ci ya ƙona shi, jiki ya yi amfani da shi. Wani kuma za ku ga yanayin yanda yake tafiyar da al'amuran shi na yau da kullum, ba wai mutum ne wanda yake zama guri ɗaya ya jaɓe ba, yana ƴan zirga-zirga kullum baya zama guri ɗaya. Motsa jiki yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙona calories. Mafi yawa kuma za ku ga irin waɗannan mutanen ba su da teɓa a jikinsu. Idan yawan tsokar da take jikinmu ya fi yawan kitsen da yake jikinmu, yana ƙara wa metabolism ɗin mu ƙarfi, yana taimaka mana mu ƙona sinadarin da yake ƙara kuzari da sauri, yana kuma taimaka mana wajen narka teɓa da wuri. Amma hakan ba yana nufin waɗanda suke da gadon ƙiba wai ba za su iya ramewa ba. Matuƙar sun yi abin da ya kamata za su iya ramewa. Mafi mahimmanci kuma shine a rage yawan sinadarin da yake ƙara kuzari da ake ci. Duk sanda kuke tunanin kwaikwayon waɗanda suke iya cin komai kuma ba sa yin ƙiba, ku tuna cewa babu mamaki suna yin wani abu wanda ku ba kwa gani, wanda yake rage musu yawan sinadarin da yake ƙara kuzari a jiki.